Allah ji dogo, Allah ji dogo, Allah ji dogo ba. Ya abokina ana jiya garin nan kai kana tsaya kana timo da wannan shi nan na ba wannan ba wasa bane ba wasa ba. A'a kaga wasu marasa aikin yi duniya ke magariba lawan na jume ba canji isa ba lawan na jume asuba lawan na jume Ai wai me ke faruwa ne da lawan na jume? Amma ga mana wai lawan na jume ni ko bacci nake ina tunanin lawan na jume ka samu da lawan na jume ko kakkaba ƙuri'a ku adana kuma ku ga wani ya kakkaba ƙuri'a sai adana domin yana aikin alkhairi musamman a karamar hukumar ta kabo ka gane lawan na jume abokina kana ji fa ina jin shine burtsade ka lissafa mun ka calculator dan ba ku iya lissafa a calculator lawan na jumi biyu burtsade uku hanya hudu kai bari in ga maka uwa uba duk akwatin mu na kabo gaba ɗaya guda 10 tallafi duk wata abokina kana ba jin ba ina ji akwati ba ka ringa lissafawa da akwati mutum biyu ne muna cikin sannan ka mu gani idan ka dauko kai lawan na dumai kaga jini ba da jini leda haihuwa kyauta kai lawan na duma alheri ba zai iya lissafa ba saboda gaba ɗaya kun rikita ni wallahi kun za zuciya ta gaba ɗaya ta malam ku kada mu ƙur'unku zai taimake ku zai gyara musamman yanzu mu ba yan magani bane yan magani ko gaba to akwai hanyar mu tana nan ya fara ta kuma muna kyautata zaton muna da karka ce mun sabuwar hanyar da ake wannan kurtsakan shi mana wannan asibiti shi fara makarantar wannan asibiti ne sai ba a gina shi ne an muna haka gaba ɗaya kusa jini na ya gaskiya assalamu alaikum wa alaikum assalam